Barkanmu dai abokai da sake sauraro da ku a wani sabon bidiyo. A yau zan gwada muku yadda mutum zai gyara hoton shi a cikin wani sabon application kamar haka wannan hoton da kuke gani. Kafin nan dan uwa ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar like saboda like yana ba ni ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku sabon bidiyo.